cewa ruwa ba wannan saurin da kuka ga ina yi. Gidan Alhaji Ambasado na in barmo can zan je gashi can yana raba shinkafa. Buhu. Wallahi buhu. To ku taso mutum. Ku taso zaman mi kuke nan wajen. Ye? Ku mu je wannan tsayawa ɓace mana ku. Ai kai baka san wani abu ba. Menene? Ai mu tiya aka ce mana. Tiya biyu me za ta yi mana? Alhaji Ambasado na in farmo gashi kan buhu yake raba mu fa wakilin Arewa ya mamu komai kai tsaya ka ji Ambasado na in barmo saboda kyauta shigo ko bacci yake zaka ji mun share shi na cewa a basu kyauta ce kawai ya saba Gaskiya. Amma zai hana kawai mu tafi can. mu ce mu je kawai baki ɗaya duk ku samu buhu ai kawai mu je